Muhammad Sani autan zango Princess Aisha collection tana haskawa kayan gyaran jiki turare da mai shafawa Princess Aisha collection tana haskawa kayan gyaran jiki turare da mai shafawa Bismillah na kira wanda yi dare rana shi yayi mai na baiwa ne ta zaro baitoci na kanin ka salatu ka kunsa annababban nana alhi da sahabbai har Princess Aisha mai alfarma Princess Aisha collection yau zan wakewa duk yan matan gari na ga gunta suke lekawa a fage na kwalliya hawayensu take sharewa kayan gyaran jiki turare da man shafawa Princess Aisha collection tana haskawa kayan gyaran jiki turare da man shafawa mai bukatar sari ko guda tana saidawa har man gashi doguwar riga tana saidawa takalma har man kuraje tana saidawa Princess Aisha ko ina tana legawa Princess Aisha Zamfara take zaunawa mai bukatar kaya numbar waya sai yayi kirawa 091 66 49 70 29 number din kenan Princess Aisha collection tana haskawa kayan gyaran jiki turare da mai shafa